Rawa ne da jini na Aisha. Ki bar mashi kuka, Aisha. ba ki da tanka. Aisha. Ban iya komai in ba tare da ke ba. Aisha, Bar mani kuka. Aisha, Baki da tamka. Aisha, Ba zan iya komai ba in ba tare da ke ba. Aisha. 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 Da kuno da kuna ba ta muku gara kuno ba. Aisha, Da bala da bala'i ba ta muku gara bala ba. Aisha, Da fate da fatanya ba ta muku gara fate ba. Aisha, Da are da aradu ba lallai gara arewa. Aisha, Wasu ban yi da su ba. Aisha, Ma ya ishe samu. Aisha, Abu wasu gara abu mu. Da shi Aisha, ma ta ga ta nemo dan abu tungu da aka nemo zabiya. Aisha. Masu san katar da giwa ko gaya musu ta musu nauyi. Aisha, Ilimi a saman murhu ku cire masa ya masa nauyi. Aisha, Ruwan da ya kwarin da ko da ban sha mata sanyi. Aisha, Yasa kuwa kun san ba an sai masu da koyi. Aisha, Buga kun da candu. Aisha, Kwalli sai da masayi. Aisha, Ya wuce bayi. Aisha, Sai da majanyi. Aisha,